su waɗannan ma da aka kama sun ba wanda aka kashe ashe ko Shehu Ibrahim yana da karama inda a ce yan uwa musulmai za su dinga bibiyan abubuwa suna gane da ba za mu soki junanmu ba domin abubuwa da yawa sun faru yanzu sayyidina Ali ba kashe shi aka yi ba sayyidina Hussein al-Imam al-Hussein jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an kashe shi kansa aka cire bai zama jikan annabi ba kenan to in dai jikan annabi ne ina mu'jizar annabi take irin waɗannan abubuwan sufaye suna cewa wai ittaqillah haisu kunta wala tubali haisu mut ka ji tsoron Allah duk inda kake karka damu ko ina ka mutu ko ka shiga hannunki da nafas ko ka shiga hannun yan boko haram ko ka shiga hannun ba aibi bane dan sun kashe ka ba aibi bane dan sun kama ka sai dai wanda bai san Allah ba wanda bai san Allah ba annaba ake bin su fir'auna bai bi Musa annabi Musa ba ba Allah bane ya aiko Musa me yasa ya tafi ba za mu ce ya gudu ba ya tsaya mana Qurayshawa ba su kori manzo Allah maka ba me yasa ya koma Madina ba Allah bane ya aiko shi ina mu'jizozin shi in Allah yana yin abu ba so mutum ya dinga shiga irin waɗannan abubuwan dan kana kin mutum idan wani abu ya same shi mara daɗi kar ka yi dariya balle kuma bayan dariyan ma da zagi da cin mutunci wannan annoban nan na kidnappers din wani annoba ne da ya shafi ƙasar mu duka bai kamata malamin addini ya fito